A gaba ɗaya garin nan shi kaɗai ne zai iya shigo ma da kayanka ba tare da an bi ka'ida ba. Har kalla shigo da kaya na zo ma da ita. In dai za ka biya ni mai ruwana da kome za ka shigo da shi. Dukkanin abin da ka sani ana iya shigowa da shi zan iya shigo ma da shi. Matuƙar za ka iya biya na kuɗaɗen da na gindaya maka. In dai har kalla ce kowace zan iya. Mun toshe dukkanin iyakokin wannan ƙasar tamu, amma a kowace rana makaman shigowa suke mun rasa ta ina. Me amfanin aikin da kuke yi? Abin da kake so zai yiwu, amma sai an ba mu umarnin harba duk wanda muka kama. Ranaku 1000 na ɓarawo ne, rana ɗaya ce ta mai kaya. Da ransa nake da buƙatar na kama shi na azabtar da shi tukunna. So kake yunwa ta kashe mana? Wannan fa magana ce ta duniya. Idan hukuma ba za ta yi mana abin da ya dace ba, muna da damar da za mu yi wa kanmu. Rashin fahimtar ka ne yasa kake tunanin zaka iya dakatar da mu ta wannan hanyar. Har kalla! Aiki ne za mu saka, amma za a rasa rai. Kai da Allah, da akwai wani abu na rasa rai da ban shigo da shi cikin wannan ƙasa ba. Kama daga bom, bindiga, gurneta, alburushi, komai na shigo da shi da. Akra! Yaya? Har kalla! Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu burbuda!